Giya? Giyan nan ta biya. Giya na sha kofi hudu mai gida yanzu ina musulmi. Kai jahili ne baka san kai. Haka zo nan kamar mutane akuyanci. Ku huta maza. Nan haka kwalabe wallahi tallahi so nake in ƙara shan yare ba. Sai na ga wallahi me kuke sha kuma sai na sha. Ana wani kallo na aka yi ne. Lai sai na sha. Ori bebe a daga kwalba. Maza ya ne. Ya ake ciki ne. Ka ringa dariya mana. Ko dan baka jin hausa kai ta ɓata rai. Ya ake ciki. Ka ce kuna jin daɗi haka. Ya ne, ai ni ma haka na ce bari in zo a ji daɗin nan da ni. Dan iya shan komai. Ai ga wannan ma kai. Ya ne, na ji ma taste ɗin ba irin namu ba. Aujourd'hui aussi, c'est un autre. Wannan ya kala Wannan ƙasar waje ce, ƙasar waje ce. Kai ka taɓa shan kalan wannan kuwa. A da wannan mana. a ai fa na shan sigari. Ya lemo nake sha. Lemon ma na ji kalar da ba irin tamu ba. Da goma sai ka shan ne kuma. Ina ku gaba ɗaya kun koji. Ga wannan ma akwai sauran. Baba giyan nan asalin biya take yi fa. Giya? Giyan nan ta biya. Giya na sha kofi hudu mai gida yanzu ina musulmi. Kai jahili ne baka san kai. Haka zo nan kamar mutane akuyanci fa ta shiga bannan wajen kafin in ci. Kai. Kamar wurin. Rani na fasa kwalban nan na fafare ma ciki ta shiga bannan wajen. Ori bebe ba zan iya tashi dan Allah ori bebe. Baba ba shi ya huta. Ba shi ya huta dawo.